Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana ta Lahadi 12 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 30 ga watan Yuli na shekarar 2023. Sunana Tukur S Tukur ga kuma cikakkun labaran. Yau Lahadi ne daga yanzu zuwa kowane lokaci kungiyar shugabannin kasashen yammacin Afirka ta ECOWAS za ta yi wani taron gaggawa a birnin tarayya Abuja domin tattauna batun juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban kungiyar ta ECOWAS, shine zai jagoranci taron wanda ake sa ran shugabannin kasashen yammacin Afirka za su halarta. Tire shugaban na ECOWAS cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu ya yi Allah wadare da juyin mulkin da aka yi a Nijar, tare da alkawarta cewa kungiyar ta ECOWAS tare da sauran kasashen duniya za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an mayar da mulki hannun demokuraɗiyya. Ya ƙara da cewa kungiyar za ta kuma yi duk mai yiwuwa wajen ganin mulkin farar hula ya ci gaba da wanzuwa da kuma ɗorewa a yankin yammacin Afirka mai fama da juyin mulki. Har yanzu dai tsugunna bata kare ba game da zaben shugaban kasa da ya baiwa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu dama na hawa kan kujerar mulkin Najeriya, inda a wannan makon da muke ban kwana da shi bangarorin da suke ja'in ja a kotu kan sai hancin zaben Bola Ahmed Tinubu suka ta kwaba wa juna maganganu da yi wa juna wato kallon hadirin kaji da kuma gurtsurutsoma. Fadar shugaban kasa Tintini ta yi watsi da kirarin da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi kan zargin wakilan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC da tursasa bangaren shari'a don a murɗe gaskiyar lamarin da ake ganin Atiku Abubakar yana kalubalantar Bola Ahmed Tinubu kan hancin zaben na shekarar nan ta 2023 a kotu. Da yake mayar da martani kan zargin, mai baiwa shugaban kasa shawara kan ayyuka na musamman da suka shafi sadarwa da tsare-tsare Dele Aleke ya bayyana cewar fadar shugaban kasa tana zargin cewar har yau dan takarar jam'iyyar PDP bai farfado daga mugun kayan da ya sha ba da kuma mafarkinsa na ganin sa ya zama shugaban kasa a kasar nan. A lokacin da shugaba Tinubu ke gwagwarmayar samarwa bangaren shari'a yanci a cewarsa, shi kuwa Atiku Abubakar ya himmatu don ganin ya zama shugaban kasa tun a shekarar 2007 har zuwa shekarar nan ta 2023, kuma har yanzu 'yan Najeriya ba su amincewa Atikun ya zama shugaban kasa ba a cewarsa. Amma a nasa bangaren dan takarar jam'iyyar PDP a zaben shugaban kasa a watan Fabrairu, Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa idan shugaban kasa Bola Tinubu ya isa ya bari kotu ta yi adalci akan zaben da ya gudana na shekarar nan ta 2023, don kuwa idan har kotu ta yi adalci to babu tantama Atiku Abubakar shine zai nasara a kotun a cewarsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 30 ga watan Yuli na kowace shekara a matsayin ranar abota ta duniya, da nufin wayar da kan al'umma da kuma karfafa gwiwar al'umma don su runguma zaman lafiya da farin ciki da kuma taimakekeniya a tsakanin juna. Muhammad Imran Ashir ya yi nazari ya kuma haɗa mana wannan rahoto. Abokai a sassa daban-daban na duniya kan aika saƙon fatan alkhairi ga abokansu da kuma musayan kyaututtuka na musamman a tsakaninsu domin tabbatar da kyakkyawan alaƙa a tsakanin ƙabilu daban-daban ta hanyar abota. Bikin ranar kan mayar da hankali wajen ganin an sanya matasa a shugabanci ta hanyar ƙarfafa alaƙa a tsakanin ƙabilu da ƙasashe daban-daban ba tare da yin duba da ƙabila, yare ko ƙasa ba. Malami a sashin nazarin zamantakewar ɗan adam da ke jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Abdullahi Mai Kano Madaki ya ce akwai dalilai masu yawa da ke sanya mutane kulla alaka ta abota tsakanin su da wasu. Dan adam ta hanyar abota da abokai yake fahimtar wane ne shi, me yasa a gaba, kuma me yake so ya cimma. Ta hanyar aboki dan adam ke fahimtar kwata-kwata rayuwa gaba ɗayanta, domin nan yake samun manufa ta rayuwarsa, yake kuma samun alƙibla ina ya sa gaba. Shi ne yasa idan aka yi rashin sa'a, dan adam na mu'amala ko yana da abokai masu halaye na banza, to za su yi tasiri wajen shi ma ya kwaikwayi
wannan mu'amala ta banza. Ya kuma bayyana mana hanyoyin da ke sa abota ya danƙon ɗorewa. Aminci, yadda, gaskiya, zaman tare. Malamin addinin musulunci Nura imamin masallacin tudun wada da ke nan Kano ya bayyana mana tasirin abota wajen musayar ɗabi'a da addini. Galibi ana kulla abokantaka idan ra'ayi ya fi ɗaya ko wajen ɗaukar karatu ko cikin jami'a Bahaushe ba da karin magana cewa sai hali ya zo ɗaya ake abota. Za ka iya samun wani ya shiga harkar shan kwayoyi ya shiga abin nan, amma in yana da wani aboki da yake so yake daraja shi, wannan abokin ya shiga jikinsa yakan canza shi gaba ki daya. Saboda haka in uwa mu kula da abokantaka mu yi ta akan tsoron Allah, tana da tasiri kuma ga shi in aka yi ta akan tsoron Allah ranar alkiyama ma aboki na iya cetar abokinsa. Hadisan manzo Allah sun nuna tabbacin wannan. Mun kuma tattauna da wasu matasa kan wannan rana. Aboki yana da muhimmanci sosai a rayuwa, dan a wata fuskar ma ka kalle shi a matsayin ya fi dan uwanka, dan aboki zai ke ma abin da dan uwanka ma ba lalle ke ma ba. Ka san abokanai kala kala ko na amana ko kuma abokin da kawai rayuwa ake da shi kawai dai gashi nan. Akwai buƙatar iyaye da su rinka sanya ido kan irin abokan da 'ya'yansu ke mu'amala da su domin kaucewa yin alaƙa da gurɓatattun abokai. Muhammad Imran Ashir ɗauke da rahoton. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gana da hajiyar nan 'yar asalin jihar Zamfara Aishatu yan guru Bangudu na huce, wace ta tsinci dala 80,000 kwatankwacin naira miliyan 64 ta mayar lokacin aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki. Shugaban kwamitin kula da aikin haji na jihar Zamfara Alhaji Musa Malla shine bayyana hakan lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa. Ya kara da cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi matukar murna da faruwar lamarin, wanda tuni ya umarci hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NACON ta shirya wani gangamin taron manema labarai na ƙasa da ƙasa kan wannan hajiya 'yar asalin jihar Zamfara domin a karrama ta da kuma ajiye bayananta akan abin da ta yi a hukumar kula da tarihi ta ƙasa. Bola Tinubu ya bayyana jin daɗinsa bisa wannan karamci da hajiya Aishatu 'yar Zamfara ta yi da kuma ɗabi'u na ƙwarai da ta nuna, wanda ya ce wajibi ne mahajjata na ƙasa da ma na duniya su koyi da ita. Ya ƙara da cewa wannan kyakkyawan ɗabi'u da ta nuna ba wai iya daga darajar Zamfara kawai ta yi ba, har ma da Najeriya da kuma dukkanin ƙasashen musulmi na duniya baki ɗaya. Daga yau zuwa gobe Litinin ne ake sa ran tsayar da ranar da hajiya Aishatu na huce za ta gana da Bola Ahmed Tinubu bayan an yi taron manema labarai a hukumar kula da aikin haji ta ƙasa NACON. Daga nan kuma Bola Ahmed Tinubu ya karrama ta. Hankulan al'ummar jihohin kasar nan guda 11 ciki har da nan Kano sun karkata kan waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai nada a matsayin ministoci kashi na biyu, kamar yadda aka fitar da sunayen kashi na farko daga jihohi 28 na ƙasar nan a farkon makon nan. Wata majiya ta bayyana wa jaridar Najeriya